Gidan masoya, gidan damuwa mai kauda nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa. Karima. Karima. Lafiya? Akwai matsala. Matan Haidar ba ta da lafiya kamar mai aljanu. Wallahi, kuma ya fita tun safe bai dawo ba. Don Allah ka kira shi, ka gaya masa ya dawo. Wallahi tsoro nake ji. Daga ni sai ita fa a gidan nan. Gaskiya, in bai taho da wuri ba zan iya fita ne kam. To shikenan. Gaba ɗaya ma tsoro. Insha Allah ga nan yanzu nan zan tafi insha Allah. Kaga malam Allah akwai abubuwan da kake koyi kawai ka fito ka gaya mun gaskiya. Haji Jamil komai ka ji irin abubuwan da nake gaya maka ko? Dama na gaya maka aure baya bukatar gaggawa. Rashin ɗaukar shawarwarinka ne yanzu ga irin ta. Na san cewa waɗannan abubuwan da a ce ka bi shawarwarin da aka baka ba za ka riske su ba. Kadara ta wuce ta zo a haka. Za mu je gida ina so. Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba. Saboda Allah da Annabi. Dan Allah jira. Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza. Dole ki ce an yi girman kobo. Dole ki ce haka mana. Ci da rigama ta zama babban kobo. Dan Allah ni ku rufa mun asiri. Yanzu a kayan bis classics har a koyar wanda za a zaɓa wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so da wanda ba ki so. Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 0800222200 ko hanzarta Biz Classics. Na da fanfan fayo kenan. To kai me za ka yi da su? Allahu akbar kabira sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics. Gidan masoya, gidan masoya. Ka kira shi? To shikenan. Hakan ma yayi. Don Allah ya taho don Allah ni gaba ɗaya tsatsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani. Ta hankali na zai kwanta ne. Wallahi tsoro nake ji in bai so ba ni kan zan fita wallahi. Gidan masoya ciki farin ciki.
duniya ke san bida. Ina gaba ɗaya a tsorace nake yi. Ina ga mure na ke ko? Yawwa mama, san da zuwa. Yawwa, ina gajiya. San da zuwa. Kika ga kuma ne muku samu kuma da sassafa na. A'a babu komai ɗan fara kika zo ma. Saboda akwai matsala wallahi. Matsala kuma? Wallahi akwai matsala. Irin matsala. Ke dai ba a cewa komai. Amma akwai matsala. To shi kenan. Ka shiga daga ciki ko? To. Yawwa mama. Sai wani abu da yake bani mamaki shine lamarin nata kaman tana da aljanu. Aljanu kuma? Aljanu fa kika ce? Allah kaman tana da aljanu saboda na taho na ga mijin yana tafiya yana sanda. Sai na ce to ko matsala suka samu na zo in duba. Na zo na yi ta magana. Bata ce min kala ba. Sai ta kama wani rarama kamar za ta kama ni. Da ƙyar na sha da ƙafata. Cafka kuma? ‘Yata mahaukaciya ce? To ba mahaukaciya na kawo gidan nan ba ‘yata. Sarai na kawo ta. Sai dai in a gidan nan tun daga wajen biki ta samu wannan abin shi ma ya sani. Kika ce ya sani? Ai dama wurin da ya je ya kama aka yi bikin. Ai an ce wajen da arjanu. Shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen. A nan ta kwaso. Ikon Allah. Ke, waje ki nuna min inda ‘yata take. Tun da na shigo gidan nan kika dame ni da surutai. Kika cika ni da magana. Ki bar ni in je in ga ‘yata hankali na ya kwanta. Tana ciki ni dai ba zan shiga ba. Tana ciki. Kin ga mijina baya gari kar kuma a je a samu wani matsala. To. To dama ya sani bai sanar da mu ba. Allah ya kyauta. Maiya ta kan Mama, oyoyo. Ashe mama ce? Ni ce. Zan da zuwa. Yawwa. Lafiya kalau. Amma da ki rufe ƙofar kan ki shiru. Ke wannan yar, wannan munafukan yar matan wansan nan ai munafuka ce. Kin ga yar ta tsare ni da magana? Na ce ke ba na hanya. Wannan ai ko dan ita dole in rufe kofa. Ina shigowa na samu kuɗi na kulle tukunna shigo. Ke Ai mama komai yana tafiya daidai. Kamar yadda na gaya miki a waya. to ye yar kazan nan ba. Nuna cinye wallahi. Kaji? Kika cinye? Anya ƴan nan kina da imani kuwa? Duk abin da nake nan wato kika zauna kika cinye kazan ke kadai? Guda nawa ma aka kami ki kajin? Guda 3 ya siyo sai na ci 2 da rabi sauran ɗan kaɗan. La ilaha illallah. 3 kika cinye duk sauran kika bar rabi? Lallai. To, ɗauko mu. Kun ga min ya da tsiya. In kawo ki danga wawusowa mu wawusa. Da. Shi kenan? Gidan masoya. Shi kenan wanda kika bar mun? Ai ba shi ne ma. Yan nan ba ta gidan ilmi. Kuma da su ya kai daɗi ba. Kaji 3. Kaji ke. Wannan ya. Anya. Inya. Ba da jin gama. Ai mama sai yanzu na san ni aure. Wallahi ki rage kwalama ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan. Tuyan tayi. Amma yarinya, duk wannan daɗin kika zauna kika cinye 2 da rabi ke kaɗai. Maimakon ta ɗaga ta 2,
ki ajiye min 1 da rabi ki ci 1 da rabi kai wannan gani dai da ki samu juya wannan dan Allah dan Allah ma ki ajiye ni a'a ina zuwa ai ma ba za ka bar kafi ba kin zama cinye du tsaya nace tsaya in fita daga motar nan me ya zafi haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe gwara in sauka. Ango, me ya fusata amaryar taka ne? Ƙorafinta akan mota ta ne. Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito. Wani irin feshi kuma? Mota ta ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina. Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini. Ban gane ba. Zahir injin oil. Tabbas Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis din ababen hawanku. Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa 3. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana. Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai. A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai. Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E Gidan Tasiu Kura a Dobayar Road, kasuwar Singa, Kano. A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940. Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya. Kowace ƙwarya akwai abokiyar burmunta kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani. Ya kamata mu raba mutunci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau 1 ko sau 2. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwar mu plan. Kuma mu tsara wa kanmu family plan. To na kai ki don ki wahala ne? Ko za ka amsa mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki. Ashe yana da amfani. Ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce. Ba zan je ba kuma ba zan yi ba. Sai dai kash an samu akasi domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba. Ni fa barka ji Nasir. Ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida. Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci. Laila ta riga ta gane ina matukar son ta sosai. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Matar mutum kenan wanda ake cewa kabarinsa. Shirin matar mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin karfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zaran mun ɗora sabon shirin matar mutum.